Baka san ba a don hanyar gaba ne inda ina nan wuraren. Ba a yin hakuri. Daga yau ka ƙara bin hanyar nan na gaya ma. Dan yi ma one sport. One sport. Biyo wannan hanyar ko baka gamu da wanda da cin banshi. To kai waye kuma a nan kai waye Baka san ko waye ni ko waye kai to yayi daidai bari mu ma sport kai ma. Abin da ai kenan Ya abin za a yi. da ka don ai ka bari ni ma na ci Me za ka yi? na ci uwar Kana nufin kai fada da ni? Malam da Allah ka aje. Malam dan da Allah. Ka aje da Allah malam. kai dan gidan uban waye Wallahi ni dan gidan Sale ne kun gane ai kera ma akai sai kayan miya da kuma wa ta kawo kana kana bakon na tuba wallahi. lokacin da muke wannan wallahi har da shi barbare